Sunana Helakmi Yohana Balami. Ina aiki a Kwandiga local government, Chabal. Ni ungozumani, ina aiki a asibiti. Ni ina da aure Allah ya albarkace da tagwaye guda biyu. Mijina kuma ina aiki a can da maturu. Da farko da wannan annoba ya zo mun da muke aiki a asibiti. Kullum muna tare da mutane. Kamar yadda na ga muku ni ungozumani. Ina renon mata masu ciki har zuwa ga aifuwa. So ina mu'amala da mutane da yawa a cikin asibiti. Da wannan adduban ya same mu din. Gaskiya bamu same shi da sauki ba. Har aka zo aka ce to mu masu aiki a asibiti mu je a mana gwaji. So da muka je asibiti a can birni aka kwashe mu aka kai mu muka je Costin. Da muka je Costin sai aka mana gwaji. Sai aka kama ni aka ce ni ina da COVID-19. To abun bai zama da sauki ba. Sai aka ce to bazan tafi gida ba fa dole a rike mu. Sai aka kebe mu a cikin wani daki hakan nan. Ana ba mu kula, ana ba mu magani. Har bayan sati biyu sai aka zo aka saki dauke mu aka kai mu wurin gwaji kuma. Da aka gwada mu sai aka ga cewa fa na warke. To da na komo gida kuma dole in hadda iyali na. Nazo na tare da yara na. Yara na ba sa iya saki je makaranta. Mun zo na tare da su a gida domin in warke kwata-kwata. Da na zo na fara fita aiki abun bai zama da sauki ba. Kowa ya fara nuna hannu a kaina wannan fata kamu da COVID-19. So kafin in samu in shiga cikin mutane gaskiya na sha wahala. Na je wurin awu ma yanda mata suna min kallo bana jin daɗin shi. Amma abin da ya zama da sauki ya zama na aka ce ko waye ne zai ɗauka wannan allura. Dama da farko aka ce mu masu aiki a asibiti da sojoji ne. Sai daga baya aka zo aka ce kowa ne zai ɗauka wannan allura din. Aka je radio ana ta magana. Aka je TV ana ta magana. Aka ba da labaru akan COVID-19 nan. Cewa ya zama dole da zarar shekaran ka ga 18 ka ɗauka wannan allura din. A hankali in na je wurin awu ina ma mata masu ciki magana. Ina ba da misali da kaina cewa ni na kamu da shi. An keɓe ni na warke kuma na karɓi allura din. Gani har yanzu ina raye a wurinsu. So mata da suka gani haka, mata masu juna biyu da suka ga haka ba su karaya ba. Da yawa sun ba da kansu sun je sun karɓi wannan allura. Sunana Dr. Mustapha Modu. Ina asibitin Fatima Ali Sharif Comprehensive Health Center. Ni RI in charge ne. Muna aje vaccine na COVID-19 ne bisa ga storage a cool chain +2 to +8 degrees centigrade. Muna aje shi a wannan yanayin because it's a live attenuated vaccine. It's not frozen vaccine. Ba frozen ba ne shi yasa baya zama ba masu ya zama kankara. Ruwa-ruwa ne shi yasa muke maintaining shi. Na ɗaukar rigakafin corona, na ɗaukar first dose, na ɗaukar second dose, has booster dose an yi validating na. Yanda na ɗauka vaccine din na ji ba wani ciwon kai da na ji strong kuma ba wani matsalan da na samu kamar yadda wasu suke fada amma sai na likita. Ya shafi aiki na ta hanyoyi 1, 2, 3 sabida da yanda muke storing vaccine yanzu another vaccine wani kuma ya zo ya karu kuma shi ma monitoring na shi ma da kanshi shi ma aiki ne. To kaga mun samu aiki da yawa ya zama ya karu. A gaskiya cutan zahiri ne kuma akwai yana daba mutane kuma di hanya ɗaya shine rigakafin nan alluran nan. So ba ta da wani illa, ina shawaran jama'a su zo su ɗauki alluran saboda rigakafin in kai ɗin cuta in ya zo ma ba zai samu shiga ba zai koma. Assalamu alaikum suyin godi mele shidamari tare fellari tare shidan ya ga yanzu kullum wasu waje sa uskusuwa ya sayi mota wuro a tacin sannan ne garin doye karimiyan biyi na yana iske Fatima Ali Sharif litare gwamnati karimi na gongiya nan da cidar riya ke kuru a haka za a dai litare ga da yaso ne an bai zai giri na na kashi musa na gwaza sibi ne har sadin na yar wanne yayi vocal person din bai musamman Fatima Ali Sharif shi ma su ta alishin nan zalamo ne sa uskusuwa ya sidiya mota wura ta jin sana iske gongiya iskin a kondo da bai garan doye karimi da gota goke iskin bai surun goke iskiya gadi manzan bai malai fransun suram nan zan moke cin obin zaro ga kya da yi kondo ya da ga kya da yawa kondo la din samma mafi ya ga ta samma so rai din du tulya suro frije lan mafi sunan bai suro da yake da yi karimi du suro da yake don awo gare ronzu da yi ko nan kar kadi awo na karimi du shi awo roa wanda kirmu normal kawudo sarai har mashiro sha rotiya dunun zu kawudo da su baro karimi du min har masu kisha
mafilan shagege alamana kamar ya shida burin awara ka kono ma a wafa da tin da gabsu na gare fa da tin ba lokacin zuwa da nasi sin ya gana bakar marte tambuwa rotan karabo murai dan bara tinka karimiyar andiro ko ruru da ko haru monti di kana school of technology karangana na rinje ci uni dike 98 ta munge otike eskelenge diploma in 2024 Allah dai ko haru la iko da Allah ne ko dai ba kasalan ci danyen zai sa andia state andia ishe rula kawe karimiyar ko sa kuri kuri mi retiro andia gwada chamal di ba kasalan ci danyen man na sha rula duriya kama sura sai rati ti da narin ci da inda isa anda state goza ije lula awe da kuri kuri mere di ran dia gwa sarin ba kasala ndiye ndoi sa ba kasala za sana nan da ko akuru nalo anda sauru da ko soro da lan lula rati mu nar maran ka osa sere sai tin tin ar shi kari mi du shi di zuka nan ka rati ande kala ande ma di yana kala ande itka nan ka ar mara da sai rakunti ishe jama'an dia itka nan ka sai ro lula sai kuri kuri mi arji jama'an da itka nan ka iske sai rakunti sai ro lula arji mu wannan sadin ba kasa da ya wulce na lokacin na la isa andiro den kos sa kuri kuri mi dia andiro baksin sauna ar baksin nan za kala dio modana be aksara zan kan be faizan be janjan san be biya isha na la isa sai ro lula arji amri en bronchi kurai gozana mari misal na modana gozama kurai en shiro modana jin dai ma uje wasu tiya ko wanti isa kindi me ro ko dai kuru kun tau ara ta sita wanti sai kin ya kan ngoro da faidan zudun zud kana karmar faidan zudun faidan zare shi din mama kaswa diyar tukama kuru da in ya su ta yayi duri kam da in ru da gozi inda nya gare gare nya su ta yayi nya afuwar sa ta ar manan karo su taro ya sarai da yayi an da gone jama'an da yaro diyan ngoro wallahi na cin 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 rele ni mi aswan dai ba ma ar manan karo dun da wakun dai na ndi ana ran ko sanar le niye am dire die sa kuta ndi gonyi na kai ro le niye jama'an da cintiye san mar le niye die sai ro die siya itka hayin don ai ma suron zun da yiro awo suwon la sanira sirin na bawo shi gormin arbiya shi zut kar malan karje an mar le niye na sai ro die na cintiya karin ga san mar die asu zai ma are a ama su zai na ma sai dai kalan za furum din zero kam da isu asu zuna mai isha na ran die kam da adal linje korke riwla ar kalan zun nunge doyin gonge su ishin da isaya sayar kalan za furum din shi ai maka muslim boy kalan sayar din furu sanda ina du sarin da yana da isaya kama sura cha mai sana nan din malula ci ya gode tara kri kri sai yana ran kari gode isaya kalarin sa ya faye Allah sayar gode kam da yanzu zai mai shahari ularun gode ai maka muslim na ba wani mi ai bi an yura kangela su gode kalasirin la ga nala nar la ga na zaudin ai muslim ba farasa mun ya mi anya kunje ari ya kalan sa ya itkai sa ya faye da asuzun yayi kam kuma ku isiya shiro gullum gullum wayan gode gullum gullum ai masudin bare gon mai fara sama indi yame manyura ai masudin babu ja kam da sasara ile jare wani kaman zulaya ya gozina shiro ai masudin surya da ya wulti ce misan na jirka ma isai mara kuri sai ya sayro gon ai masudin bangori da titi yaran ne kama sura da yana mira ai masudin ka tara andura kare me da yana da ai masudin ba shi dai ar ya gon mu atuma kan masudin ba sayro gullum kam da nozin ya da ya wulti ishiya da yake lan zura ga ya wulti su da yake kaman zula sunna ai masa ta yin surya isu da shi gullum ar masa masa ya asu ne sai ne sunana Muhammad Ali ina nazo daga Gomari Yaford ina aiki community mobilizer ina fadakar da mutane akan game da alluran yanayin COVID-19 domin abu ne mai inganci mai fa'ida su zo su doka kuma muna kiran al'umma alluran nan baya cutarwa baya komai dan su zo su doka muna sanarwa gida-gida da cikin angoyoyi ina aikin kiran al'umma kowanne muna yi idan muka zo muka samu mutane a zaune zamu zo mu fadakar da su mu tunatar da su ga yanda ake yi kuma muna shiga gida-gida domin mu fadakar da mutane ingancin wannan alluran gaskiya alhamdulillah ka san ba zai taba yiwa ni dan adam wancan dan adam kuma kowa da irin yanayin fahimtansa ba wani yanzu idan ka zo ka gaya mishi abu shafshaf yake fahimta wani kuma idan ka gaya mishi ba zai iya fahimta ba akwai wani abun da ma ya ƙara ban mamaki a irin aikin nan da muke yi shi yasa ma na ƙara encouragement kaina nake ƙara kwazo wa kaina da ƙwarin gwiwa mun taba shiga gidan wata mata sai take mana magana akan game da yanayin alluran COVID-19 ita bayan da za a yi mata alluran duka ƙarya ne me to ashe makociyar ta kuma ita tana gefe tana jin mu sai ta ƙara kiran mu ta ce dana in dai kace za ka yi aikin al'umma dole ne sai ka yi hakuri wani zai ga sama rai
wani zai faranta ma rai tace dukkan wannan abun a hankali kar ku ce za ku gajiya za zo za gane ku kuma abu ne mai muhimmanci da kuke a cikin al'umma Thank you.